Shugaban juyin juya halin ƙasar Iran Mustapha Khamenei ya aike saƙon gargaɗi zuwa ga ƙasashen Larabawa. Haka zalika ƙasar Rasha ta yi kira na gaggawa da ilahirin ƙasashen duniya da su gaggauta kwashe jami'ansu a babban birnin ƙasar Ukraine wato Kyiv. Ma'ana za ta ɗanɗana musu kuɗarsu, za ta ci gaba da ɗaukar fansa a kan abubuwan da suka faru a 'yan kwanakin nan na harin da ƙasar Ukraine ta kai a garin Lugansk har ta kashe 'yan makaranta kimanin guda 21. Haka zalika ana ci gaba da taƙaddama da cece-kuce tun bayan da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump aka ga ya fara matsa ƙaimi wai sai ilahirin ƙasashen musulmi sun shiga cikin sabuwar ƙungiya ta Abraham Accord. Waɗannan su ne jerin abubuwa da za mu ɗan tattauna a kansu a cikin wannan bidiyo a taƙaice. A 'yan kwanakin nan abubuwa sun ƙara ɗaukan zafi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, wanda wannan yaƙi ne da ya shafe kusan shekaru 4 ana fafata shi kamar wasa, sati ɗaya, sati biyu, sati uku, yau magana ake yi ta shekara 4 ana fafata wannan ƙazamin yaƙi da yake ci gaba da hallaka miliyoyin rayuka da miliyoyin dukiya. Wato yaƙin nan da yawa mutane ba su fahimci girmansa ba, wanda tun farko yana ɗaya daga cikin yaƙin da ya fara ta'azzara abubuwa a faɗin duniya, abubuwa suka yi tsada, abubuwa suka rincaɓe, sai dai yaƙin Iran ya fi shi girma ne sakamakon tare Strait of Hormuz da ƙasar Iran ta yi, wanda kowa ya san ma'ana da girman Strait of Hormuz hanya ce ta wucewa da kusan kaso 30 ko ma sama da haka na ɗanyen man fetur ɗin da ake amfani da shi a faɗin duniya, musamman man jiragen sama da dai abubuwa da ake amfani da su na yau da gobe, wanda wannan dalili ne ya sa yaƙin Iran ya fi zafafa. Amma fa wannan yaƙi da ake fafatawa a ƙasar Rasha da Ukraine yaƙi ne da kusan za a ce da duniya ake fafata shi. Akan faɗi cewa da Ukraine ake faɗa, amma magana ta gaskiya ba yaƙi ba ne da ake fafatawa da Ukraine kaɗai, yaƙi ne da ake fafatawa da manyan ƙasashen duniya. Kowa ya yi involving. A ɓangaren Rasha, kowa ya sani ɓangaren Rasha dama tun a wannan lokaci tana tare da ƙasar Iran da ƙasashen da suke cikin ƙungiyar BRICS da sauransu. Haka zalika ɓangaren Ukraine, ita kuma ilahirin ƙasashen da ke cikin ƙungiyar NATO da babbar ƙasa wato ita kanta ƙasar Amurka, su ne suke taimaka ma ƙasar Ukraine a wannan yaƙi, wanda yaƙi yake ta ci gaba da jan lokaci, al'umma na ci gaba da rayukansu, al'umma na ci gaba da rasa rayukansu. Ana hasashe fa soja kawai ya kai kusan miliyan 1.5 da suka mutu. Jama'a kun ga ko duk yaƙin da aka ce ya laƙuma rai na soja ba na civilian ba kusan miliyan 1.5, wannan ba ƙaramin yaƙi ba ne, yaƙi ne mai girman gaske, domin ran soja miliyan 1.5 fa ba abin wasa ba ne a wannan yaƙi. Dukiya ko idan ana maganar dukiya, ita dukiya ma ba a magana. Kai sai da aka kai matakin da a ƙasar Ukraine maza ma sun fara tserewa suna gudun hijira. In ma baka tsere ba sai dai ka koma kwana a cikin gida ba shiga ba fita. Idan ko ka kuskura ka fito kan titi sai dai a ga wasu jami'ai suna yawo a motoci, in suka danƙe ka kafin ka ce kwabo an yi gaba da kai, an je an kai ka an baka training na sati 3, sati 4 an tura ka a filin daga, wanda kowa ya ga irin waɗannan bidiyoyi da suke ta yawo a kafafen sada zumunta. Abubuwa sun ƙazanta. Ƙasashen ko Turawa su da yake mafi akasari rayukan al'ummarsu masu daraja ne kuma suna da 'yanci, ba za a kama ka a kai ka ta ƙarfi ba, sai dai a maka alƙawari na albashi mai tsoka. Idan ka ga za ka je sai ka je kai wannan yaƙi a biya ka. Kai ba ma iya masu volunteers ba, hatta mutanen da suke gidan yari an yi ittifaƙi cewa an ta ɗibansu ana kai su wannan yaƙi, da tsofaffin machineries, tsofaffin jami'an tsaro da suka aje aiki duka an musu alƙawarin maƙudan kuɗaɗe sun tafi wannan ƙasa ta Ukraine. Ana ta gwabza wannan yaƙi, wanda ita kanta a ɓangaren ƙasar Rasha ita ma fa sai da ta ci gaba da recruiting ɗin mutane ta irin wannan hanyar. 'Yan Afirka ne, 'yan wace ƙasa ne dai, kowa dai a nashi ɓangare sai da ya ringa ɗiban mutane na biyan su albashi suna taimaka masa a wannan yaƙi. An yi wata gaɓa da aka yi wani kutse a cikin ƙasar Rasha a Kursk Oblast, wanda a wannan lokaci yaƙi ya yi intensifying. Rasha tana ta samun dama tana kama ƙasa a cikin ƙasar Ukraine, wanda shugaban ƙasar Ukraine Zelensky ya kawo wata idea na cewa su ma su yi yunƙuri su kama wani guri a cikin ƙasar Rasha, wanda idan suka yi wannan yunƙuri
da yiwuwar idan aka zo irin exchanging ko kuma aka zo yin sulhu da za a kawo ƙarshen yaƙi a cikin abubuwan da ƙasar Ukraine take buƙata a maida mata, ita ma in ta kama wannan guri aka zo exchanging abin zai zo mata da sauƙi. Wanda wannan guri da ake kira Kursk Oblast, ina ganin tunda ake fafata wannan yaƙi babu gurin da aka salwantar da rayuka aka zubar da ɗimbin dukiya kamar wannan guri, domin an yi ɗauki ba daɗi. Kai ka san yanzu misali a ce kamar ƙasar Rasha, ƙasar Ukraine ko kuma in ce ƙungiyar NATO da Amurka sun yi kutse sun zuba sojoji a cikin ƙasarta a wani yanki a ce ko a ce wani ƙauye, sun kama wannan guri an ɗauki kusan shekara ɗaya Rasha ta kasa fitar da su. Ko kun san ba ƙaramin bala'i ake fafatawa a wannan guri ba. Wanda a wannan lokaci ne aka ga ƙasar Rasha har ta kawo sojoji daga ƙasar North Korea, wanda a wannan sojoji suka zo suka taimaka ma ƙasar Rasha aka ci gaba da ɗauki ba daɗi. A ƙarshe har Rasha ta yi ƙoƙari ta yi nasarar fatattakar waɗannan sojoji daga cikin Kursk Oblast. Wannan guri yana ɗaya daga cikin yaƙi mafi muni da aka fafata a wannan yaƙi da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine. Hallau dai wannan yaƙi babu abin da ya sauya, ana ci gaba da musayar wuta, ana ci gaba da rasa rayuka. Sai dai mutane suna ta tambaya suna mamaki menene ya sa duk da ake ganin Rasha a matsayin wata babbar ƙasa mai ƙarfin soja a faɗin duniya da ake ganin ma irin su Amurka da China ko da su ne za su yi faɗa da ita na wa'in ba za su iya nasara a kanta ba, amma ta shafe shekara 4 tana yaƙi a Ukraine. Me yasa har yanzu ƙasar Rasha ba ta yi nasara ba? Mutane da tambayar da suke ta yi kenan. Har wasu suna ganin gazawar ƙasar Rasha ko dai kamar farfaganda ce cewa tana da ƙarfi, ƙarfin duk a baki ne. Gaskiyar magana ba haka ba ne. Rasha a kodayaushe akwai abin da take kallo. Wato asali kafin a fara wannan yaƙi akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Rasha da Ukraine. Misali bayan yarjejeniyar da aka ƙulla wacce ta haramta wa ƙasar Ukraine ci gaba da mallakar makamai masu hatsari da ci gaba da ba wa sojojinta ƙarfi da dai yin wani alaƙa da zai iya janyo ƙasashen da suke maƙiyan ƙasar Ukraine ne a kawo su wannan ƙasa su rinƙa cutar da ƙasar Rasha da sauransu. Wanda wannan yarjejeniya tana tafiya lami lafiya tun bayan naɗa Zelensky a matsayin shugaban ƙasa. Ƙasashen Turawan yamma suka mai huɗubar shaiɗan suka janyo shi a jiki, suka masa alƙawarin za su taimake shi kuma za su saka ƙungiyar Ukraine a cikin NATO. Wanda wannan dalili ne ya sa abubuwa suka escalating suka yi zafi har ta kai ga wannan yaƙi ya zafafa, wanda Rasha ta lashe takobin har abadan abada ba za ta bari Ukraine ta shiga ƙungiyar NATO ba. Wanda shi kuma Zelensky ya tubure ya ce sai ya shiga ƙungiyar NATO, wanda wannan shi ne dalilin fara wannan yaƙi. Har yau ƙasar Rasha ba ta kallon ilahirin al'ummar ƙasar Ukraine a matsayin maƙiyanta da za ta iya ma irin brutality ta musu irin abubuwa da ya wuce gona da iri. Kamar misali irin abin da yake faruwa tsakanin Yahudu da Falasɗin. Kun ga su wannan babu wani mutunci ba mutuntawa, kawai ruguza ƙasa suke, tarwatsa al'umma suke, babu wani tausayi ko wani abu makamancin haka. Mutane sun yi tunanin ai Rasha ba za ta yi ma Ukraine irin haka. A'a, ai asali mafi akasari al'ummar ƙasar Ukraine al'ummar Rasha ne, yarensu ɗaya, jinsinsu ɗaya, komai nasu ɗaya. Har yanzu Rasha tana ganin cewa ta ɗauki irin wannan mataki akan Ukraine kamar ta kashe al'ummarta ne, tunda mafi akasari al'ummar cikin ƙasar Ukraine yarenta suke yi. Kuma a haka ma da ake wannan yaƙi akwai majoritin Russian speakers a cikin Ukraine waɗanda su a cikin ransu idan ana wannan yaƙi irin yankunansu da ake cewa ƙasar Rasha ta kama ya koma Ukraine ba sa nuna wata damuwa, suna ci gaba da nuna biyayya. A don haka ita Rasha ba ta kallon asalin ƙwaryar al'ummar ƙasar Ukraine a matsayin maƙiyanta, shi yasa ba ta musu wannan lugudan wuta ko tana devastated ɗan ƙasar tana tarwatsa ko'ina kawai ta farraƙa su. A'a, ta fi kallon ai ziga ce ta Turawan yamma da kuma wasu tsirarun mahukunta da su ne aka ba wa ragamar dama a rusa ƙasar, a kuma riƙe Rasha ta ci gaba da yaƙin da zai karya mata tattalin arziki, a ci gaba da sa mata takunkumi. Shi yasa Rasha ta ringa ɗaga ƙafa, kawai sai dai ta kama nan ta mai da shi yankinta, ta kama can ta mai da shi yankinta. Tana kuma ci gaba da eliminating ɗin sojojin da ake turowa musamman foreigners wanda aka kawo su cikin ƙasar Ukraine ake yaƙi. Za ku ga mafi akasari idan aka zo swapping ɗin sojoji haka, sojojin da Ukraine ta kama, sojojin da Rasha ta kama, za ku ga Rasha tana kawo sojoji da yawa waɗanda ta kama irin 'yan Ukraine wanda inda ta so duk za ta iya hallaka su, amma ba ta yin haka domin tana kallon su a matsayin 'yan ƙasarta ne. Kai wasu sojojin ma sun yi switching ɗin side sun koma suna ma Rasha faɗa a wannan yaƙi da ake fafatawa. To an zo gargarar da ƙasar Rasha take ganin an zo jan layin da babu ƙetarewa, ba za ta ci gaba da ƙafa ba, domin a yanzu an ga Ukraine
ta ci gaba da zafafa hare-hare cikin ƙwaryar biranen ƙasar Rasha, kuma tana zafafa hare-hare a kan civilian. A 'yan kwanakin nan kowa ya ga abin da ya faru, harin da Ukraine ta kai ta kashe ɗalibai 'yan makaranta kimanin 21, wanda Rasha ta yi amfani da ballistic missile da manya-manyan makamai karo na uku, wanda wannan hari ba ƙaramin hari ba ne da ya devastated ɗin babban birnin ƙasar Ukraine Kyiv. Amma duk da haka fa bayan wannan hari an ɗauka shi kenan ƙasar Rasha ta yi retaliation, ashe so mun taɓa ne, wanda a yanzu aka ga ƙasar Rasha ta ba da umarni cewa ba duk wata babbar ƙasa da ta san tana da mutane ko wasu diplomatics a cikin ƙasar Ukraine ko a birnin Kyiv, ta ba su wa'adi da su gaggauta kwashe al'ummarsu, domin a wannan karo fa za ta fara systematic attack akan birnin Kyiv. Ma'ana yanzu babu wani gini da yake mallakin gwamnati ne, babu wata cibiya ta ƙera makamai da za ta tsira. Ƙasar Rasha ta yi lashe takobin sai ta rugurguza su gabaki ɗaya. Ma'ana misali, bari muku misali ƙarara, kamar misali a ce ana faɗa da Najeriya ne, to yanzu babban birnin tarayya Abuja, irin a ce duk wasu ofisoshi na gwamnati, a fada shugaban ƙasa, a barak na sojoji da duk wani abu da ya shafi military infrastructure ne, to fa za a yi devastating ɗinsu, za a shafe su. Ma'ana kamar dai kawai lokaci ya yi da za a rusa gwamnatin ƙasar Ukraine kenan, wanda wannan shine kiran da ƙasar Rasha take yi a wannan kwanaki, take ba da gargaɗi deadline a tattara kowa ya tattara ina shi ya fice daga wannan birni. Amma sai aka ga ƙasashen turawan yamma sun fito sun ce fa su ba za su yi umarnin Rasha ba, ba za su fita daga cikin wannan birni ba, sai dai duk abin da Rasha za ta yi za ta iya yi ta ɗauki mataki a kai. Ma'ana ana jin tsoro yaƙi zai iya escalating ya zama wani abu na daban, wanda ƙasar Rasha ta ce ba gudu babu ja da baya akan wannan hari da za ta kai a birnin Kyiv. Yanzu haka wannan shine halin da ake ciki. 'Yan kwanaki kaɗan ya rage a deadline ɗin da ƙasar Rasha ta bada ta ɗauki wannan mataki da ta ce za ta ɗauka akan gwamnatin ƙasar Ukraine, tare da kira ga foreigners da su bar wannan ƙasa. Shin menene zai biyo bayan ƙasar Rasha ta fara kai wannan hare-hare a birnin Kyiv, har ma da ofishin jakadanci da ofisoshin diplomatics na sauran ƙasashen duniya? Abubuwa za su zafafa su kai matakin da ake tsoro, ko dai wani abu ne da zai biyo baya na daban. Wannan shine halin da ake ciki a ɓangaren ƙasar Rasha. A ɓangaren ƙasar Iran kuwa, baya ga duka wannan ɗauki ba daɗi, a tashin tashina, a je can a kurɗa can, a je can a dawo, har yau dai al'amura sun ƙi daidaita. A ƙasar Amurka duk hanyoyin da za ta bi ta yi nasara ta gagara, hanyoyin sulhu ma dai ga su nan komai ya riga ya ƙara lalacewa, ana ganin abubuwa dai ma baya suke komawa maimakon ci gaba. An ga ƙasar Amurka na ci gaba da wani kira ƙwaya ɗaya, wanda take ganin cewa kamar wai yin wannan kiran na iya ƙara kawo daidaito, abubuwa su daidaita a gabas ta tsakiya. Ma'ana ci gaba da kiran ƙasashen Larabawa su shiga Abraham Accord, wato wannan dai doka da nake yawan maimaita muku cewa wacce asalinta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ne ya fara kawo ta, babu ita a tenuwar mulkin shi na farko a 2020, wanda wannan ma'anar dokar wai shine mabiya addinai na Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, wato Musulunci, Kiristanci da Yahudawa, wai asalin su wai tushe ne daga Annabi Ibrahim. Saboda haka yanzu lokaci yayi da duk asalin mabiya addinin Annabi Ibrahim za su haɗa kansu, su daina yaƙar juna, su rinƙa kasuwanci, suna harkar diplomacy, a buɗe embassy a sauran ƙasashe, a normalizing ɗin relationship. Amma fa abin da nake so ku fahimta a wannan kira da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake, ba fa zai dakatar da ƙasar Yahudu daga ƙoƙarin cimma muradanta a gabas ta tsakiya ba ne, ko ci gaba da ragargazar Falastinawa, ko kuma yaƙar duk wanda ta ga dama. A'a, yanzu wani 'yanci ake so a bata, a bar ƙasashen Larabawa su zama kamar 'ya'yanta, ta zama sarauniyarsu, ita za ta ci gaba da cin karenta babu babbaka, tana ba su umarni, tana yin abin da take so. Duk ƙasar Larabawa da ta tsokale mata goshi, ƙasar Amurka ta zo ta taimake ta, su rugurguza ta, kamar yadda kuka ga an zo yanzu ana ƙoƙarin yi ma ƙasar Iran. Wato wannan kira yana matuƙar ban mamaki, wato raini da Larabawa suke fuskanta a gabas ta tsakiya ya kai inda ya kai. Dama an yi musu hasashen duka abubuwan da zai faru, wannan shine sakamakon biyayya a gare su. An faɗa musu, an maimaita musu, babu wani abu da za ka yi a faɗin duniya na nuna kana tare da mutanen nan su ƙyale ka. Idan suka ce ku ƙulla alaƙa ka yadda, idan suka ce maka a zauna a nan ka zauna, ce maka za su yi kwanta ka kwanta, an jima kaɗan za su ce taka ka za su yi, in suka taka ka kai ƙara za a ce dan me kai ƙara, bari ma a kashe ka, bai kamata ka rayu ba. Su babu wani abu da za ka yi a duniya ka tsira daga sharrin su
illa iyaka ka ja musu layi, kai ma ka tanaji makamai kai ƙarfin da sun maka kule ka ce cas kai raga-raga da su shine za ku zauna lafiya. Amma wata biyayya wani bin umarni babu abin da zai biyo baya. Yanzu umarnin da sauran ƙasashen Larabawa suke bi nasu yanzu kun ga ƙarshe ma inda ake so a tura su. Duk bayan sun ƙasƙantar da kansu sun zo suna ma kafiran duniya biyayya, sun zo sun kafa sansanoninsu a cikin ƙasashensu, an kafa sansanin kafiran duniya a ƙasashensu. Yanzu ku duba umarnin da ake ba su, ku zo ku shiga Abraham Accord duk da mutanen nan ga abin da suke ma 'yan uwanku musulmi. Alhamdulillah wasu ƙasashe an sun fara yin tarjiya sun nuna a tafau ba za su shiga wannan Abraham Accord ba da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake kira. Babu wannan maganar idan ana so shiga wannan Abraham Accord ɗin, mataki shine sai an bawa ƙasar Palestine 'yanci, an kafa ta a matsayin ƙasa, babban birnin Kudus ya zama ma ɗaya daga cikin yankin ƙasar Palestine, wanda shine za ma su iya duba yiwuwar a amsa irin wannan kira. Wannan shine matsayinsu, alhamdulillah daidai gwargwado wannan a yaba musu. Sai kuma kiran da sai kuma saƙon da Mustapha Kameni shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ya aika ma ƙasar Amurka bayan sabon farmaki da ta kai wanda ake tunanin zai iya zama wani abu na daban. Ya ce fa lokaci yayi da ƙasar Amurka sai an kai matakin da babu wata ƙasa da za ta yi sha'awar ba ta mafaka ko ba ta yanki a cikin ƙasarta ta kafa a sansani, irin matakan da suke shirin ɗauka ko kuma suke ci gaba da yin tanaji na koran ilahirin ƙasar Amurka a gabas tsakiya, wanda suke ganin cewa fa duk wata rigima, duk wani tashin tashina, duk wata matsaltsalu da ake fama da su sakamakon shigowar ƙasar Amurka a gabas tsakiya ne, wanda idan suna so su zauna lafiya sai sun fatattake su daga cikin yankin gabas tsakiya shine za su iya zama lafiya. Wanda Mustapha Kameni ya ce ɗaya daga cikin muradansu, ɗaya daga cikin burukansu shine tabbatar da hakan, kuma irin tanaje-tanajen da suke ma ƙasar Amurka tabbas hakan na gab da shirin faruwa. Wannan magana ta matuƙar girgiza ƙasar Amurka, kuma ni a iya na fahimtar irin wannan barazana da su ma a ƙasar Amurka suke yi ma ƙasashen Larabawa ko ƙasashen musulmi, su ma lokaci yayi da ya kamata a fara ja musu jan layi ana ɗaukan irin waɗannan matake-mataken a kan su domin duniyar musulunci da al'ummar ƙasashen Larabawa su zauna lafiya. Wani abu da zai ba ku mamaki shine duk da bambanci na aƙida da saɓani da ake samu a tsakanin ɓangarorin nan guda biyu, amma za ku ga cewa suna da matsaya iri ɗaya na ba sa goyon bayan cin zarafin da ƙasar Yahudu take ci gaba da yi ma ƙasashen musulmi. Sannan duka matsayarsu ɗaya ce, babu wanda zai ƙulla alaƙa da ƙasar Yahudu muddin tana ci gaba da yi ma ƙasashen musulmi irin abin da take wa mutane. Iran ba ta tare da su, Saudiyya ba ta tare da su, wasu manyan ƙasashen Larabawa irin na musulmi ba su yarda da irin abubuwan da ake ba, kuma ba za su taɓa ƙulla alaƙa da ƙasar Yahudu ba muddin ba ta daina cin zarafin ƙasashen musulmi ba. Kun ga wannan wani abu ne da zai ƙara faranta ma al'ummar musulmi rai. Ashe akwai inda aka rabu ne, akwai kuma inda aka haɗu, amma mafi akasari inda aka haɗun ya fi muhimmanci akan inda aka rabun. Mafi akasari abin da mutane ba su fahimta ba kenan, wasu suke kawo wani saɓani a yi ta rikice-rikice na daban, wanda kai kanka daga jin wannan irin matsayinsu ɗin ka san dai duka abu ɗaya suke yi ma wa, suna kishin 'yan uwansu musulmi. Iran ba ta jin daɗin abin da ake ma Falastinawa, Saudiyya ba ta jin daɗi, dukka ba sa jin daɗi, kuma suna Allah wadai da masu yin wannan abin. Kai da suna da dama ma ƙasashen nan banda irin kaka gida da ƙasar Amurka ta yi ta zo tana taimakon su, wallahi ina jin daɗin ta sun taimaka an yi awon gaba da wannan ƙasa, ko kuma an taka mata birki akan abubuwan da take yi a gabas tsakiya. Jama'a kada bidiyo ya tsawo a nan zan dakata, insha Allah sai a bidiyo da zan kawo muku na gaba na ƙarasa tsokacin da na ɗauko kan abubuwan da suke faruwa a gabas tsakiya a wannan mako. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.